Sauraronmu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe akan wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe. Yau za mu yi magana ne akan harkokin banki, akan inda duk wanda yake amfani da GT Bank zai iya amfana da wannan bidiyon. Yau za mu yi magana ne akan yadda customer zai iya requesting a masa kati da kansa, wato card request kenan, ko kuma me idan ka je ka yi transaction akan ATM ko kuma POS bai baka kuɗinka ba sannan kuma ya janye maka kuɗinka, to akwai inda za ka yi amfani idan har kana amfani da internet banking ka dawo da kuɗinka ba tare da ka wahala ka je cikin banki ba. Yanzu zan kunna mana bidiyo domin kwastoma ko kuma mai kallo ya kalli yadda zai kasance akan wannan bidiyon. Ya kamata dai ku biyo ku kalli wannan bidiyon. Yanzu dai gashi dai kana buɗe internet banking ɗinka, abin da za ka yi shine za ka nemi account manager ne, wato my manager, wato kuma daga nan kana yi za ka danna wajen subject a inda zai baka wannan zaɓin. Ga zaɓi nan kala-kala ya bayar, gashi nan ga sunan duk za ka bi su dispense error, ATM dispense error, su web dispense error, sai ka zaɓi meye matsalarka a cikin wannan zaɓi da aka bayar, sai ka danna shi domin ka samu damar yin transaction ɗin naka. Yanzu ka kaddara ka yi sayayya ne ta yanar gizo wato POS, sai ka zo ka samu matsala, to ga inda za ka shiga ka warware wannan matsala taka ba tare da wani damuwa ba. Gashi nan wajen message ne za ka rubuta menene ya faru a wajen message ɗin. Wajen subject kuma za ka zaɓi shin matsalar wace iri ce, ta POS ce ko kuma ta kati ce. Gashi nan card related issue da dai sauransu dai. Gashi nan wannan bidiyon yana da muhimmanci sosai musamman ga waɗanda suke amfani da GT Bank da sauransu. Gashi nan ATM dispense error, idan ka je ATM ka sa ATM ɗinka ya baka kuɗi bai baka ba, ya samu matsala, ya debiting ɗinka bai baka cash ba, to za ka iya amfani da wannan application ɗin naka na GT Bank wato GT World kenan, ka dawo da kuɗinka da aka kwashe maka a ATM ko kuma ta yanar gizo wato web transaction kenan, shine ake ce masa web dispense error. Gashi nan internet banking ɗinka kawai za ka buɗe, sai ka shiga cikin account manager. Ka shiga cikin account manager ga inquiry nan, ga inquiries and complaint nan da sauransu. Sannan kuma idan kana so ka yi requesting ne ta wajen cards, idan ka buɗe internet banking ɗinka za ka ga cards ya ba da zaɓi na cards. Daga nan sai ka zaɓi dispense error. Kana zaɓa dispense error zai fito da kai, zai sa ka yadda za ka samu dama kai wannan transaction ɗin naka. Gashi nan dispense error, yawwa sai a danna shi. Idan aka danna shi zai baka dama ka buɗe shi inda za ka yi dispense error ɗin naka, wato inda kuɗi suka kai transaction kuɗi kuma ba su samu damar dawowa ba. Gashi nan za ka zaɓi date ɗin da transaction ɗin ya yi taking place, ma'ana a ranar da abin da ya faru. Za ka yi selecting kai setting. To wannan shine dai ɗan ƙaramin abu wanda za mu nuna muku a abubuwan da suka danganci wannan al'amura na banki da kuma sauransu. Sannan kar ku manta a ƙarshe za ku danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu, domin haka zai ba da dama mu dinga tura muku da videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman harkoki na entertainment. Gashi ma har harkokin banki muna kawo muku. To wannan tasha dai ta ƙunshi duk wani al'amari wanda zai sa ka samu gamsuwa ta kowane fanni. Mun gode.